To jama'a, bayan ɗan ƙuda ya gama ciwa 'yan kwankwasiyya mutunci, yanzu ya fito yana ba su haƙuri, ya fito yana ta ba su haƙuri. Wannan ya nuna mana cewar target ɗin da kake kai ya rushe. Dama ka fito ka ci mutunci ne saboda ka cimma wata manufa taka, to Allah ya rusa manufarka ba ta kai ba. Wannan haƙurin da ka fito kana badawa dole ce ta sa ka fito kana ba da haƙuri, dole ce ta sa ka fito kake ba da haƙuri saboda kana so ka ɗana wani tarko shi ma. To ka sani ita fa siyasa da kake kallon ta lissafi ce, ka yi siyasa da ƙwaƙwalwa ba da kanka ba, da ƙwaƙwalwa ake siyasa ba da ka ba. In har ka san kana yin abin da za ka zo ka ba mutane haƙuri, ya kamata tun kafin ka yi ka san cewar wannan abun bai kamata na yi ba, ba sai bayan ka yi ba ka zo kana ba da haƙuri. Kuma in wani ya ce bai haƙura ba a ce bai kamata ba, ai musulmi ne ya kamata a yafe mai. To ka sani cin zarafi a siyasa fa ba siyasa ba ce, cin zarafi a siyasa ba siyasa ba ce. In har ka ɗauka wannan shi ne hanyar cin abincinka, to kana neman abinci ta hanyar haramun. In har sai ka ci mutuncin wani za ka samu abin da za ka ci, to kana neman kuɗinka ta hanyar haramun. Haka ka buɗe idonka, ka san yacce za ka yi kai siyasa, ba sai ka ci mutuncin wani ba siyasa za ta yi ma, ba sai ka zagi wani ba za a ɗau kuɗi a ba ka. In har mutum yana son ka don Allah a siyasa, ko ba ka zagi kowa ba zai ɗau kuɗi ya ba ka. Sannan ka nemi aikin yi sadidan ba na siyasa ba, don harkar KJK ko harkar sojan baka ba sana'a ba ce, lokaci ne da ita. Ka nemi aikin yi, ka mai da hankali a kan sana'arka babana.